Metro Max TV. Danna subscribing don kallon kayataccen shirye-shiryenmu cikin sauki. Sannan ku zo ku danna kararrawa don kallon kayataccen shirye-shiryenmu da waƙe-waƙe da fina-finanmu cikin sauki. A kyauta. Yanzu za ka ga abu ya shige maka, amma an ka tsaya ka auna sai ka gan shi a buɗe. Wannan bulo ina so gyaran nan gaba ɗaya abu ya gagara. Ina wuni? Iskancin banza, iskancin wafi. Ni za ki ce ga nuna ma ban ce ki daina zama da ɗan shaye-shaye ba. In ya iskancin banza, iskancin ki wuce gida ki ba wuri. Wuce ki ba mutane wuri. Iska yara an haife ku ba a halin ku ba. Ki zo sai kin zo ki zo mutum ɗan sholisho ɗan madara su guda ye. Hargitse an kai zaman me kake yana? In yi haƙuri da ban haƙura ba za ka gani. Ku ne aka ce an kuka shaye-shaye sai ku sari mutum sama da 30. Ka wuce ka bani wuri. Kuma gidanku ne ba za ka wuce ka bani wuri ba. Iskan banza iska wa bintu. Ka zo da tantu a kanka ka zo ka yi mun bake a kofar gida. To billahi la ilaha illa wa za ka zo za ka same ni. Kai bari dai in shi. K.O. Yeah. Zumunta dai yan cabur su zo kofar gida na su rinka zama. Wai kai kadai kana tiya sai masiwa kake me yake faruwa? Dole in yi wani gida na shiga na ga dan cabur ya zo wajen yarinya. Ta ba wannan ba dai zanna dai ka ci. Zanna haba ita rayuwar duniya ya san ita rayuwar duniya kuma me hakuri ake yi. Amma bare ka in yanke ma hazari me yake faruwa? Kai wani hakurin cutuwa ne. Kuma wallahi wani hakurin cutuwa ne. Wani yarinyan wajena ka san ba na ana ta tsayuwa da dan cabur din nan ba. Oh wannan dan shari'a za ka shi zuke nan na gane. To ina sanyo kwana kawai sai na ganta tsaye da shi. Kai ni aure zan mai yarinyan nan. To tsaya ka ci. Ka san dan gidan Malam Tanimu ya dawo daga karatu? Yaro wanda ya tafi karatun Muhammadiya ya sauke a Zaria. Ya sauke har ma ya dawo. Yaro yana da ilimi yaron. To abin da ya kamata mutai ka dai ga mahaifin yaron nan dai aminin mu ne tare muka tashi. To a samu a sai da za a je a hada a da yarinya na hankali ya kwanta. Ka kawo shawara a na yanzu abin da za a yi mu bari ranar talata ne mu tafi ko wani irin talata? Ai da zafi ake zuwa a yi abin nan. Mu tai mu same shi na san yanzu ya haka yana kofar gida. Yanzu yana nan kofar gida na. Ka san ranar Monday a nan yake shan kunu. Wala nan wani ko abin da za a yi mu je. Tashi mu je wurin kawai. Saboda yanzu sai ai maka tsakiyar da ba ai maka zur wani lokaci yana kai baba ka ma san me koyi ina zan sani sai ka faɗa mu wannan tsohon nan baban yarinyar nan gaba ɗaya ya biya tsanna rayuwata yarinyar da ka bar labari wallahi Allah ya ga to me kamai me zan mashi na kyale shi da halin shi ba wallahi ka faɗo wallahi tallahi inda ne ai cewa zaka yi mu je mu yayyanka shi baba ga ne ko ba ga zai ba haka ne ba mun asana sana gane ko haka yake abokina Allah saboda ina son cika yarinyar nan sosai ina ga ma kuma
wai baban tambaye ka mana akwai sauran mokan nan ne gaba nan wallahi gaba ɗaya ina gaya ma baba mokan nan duk ta kare saura wannan ce ai ni ka san wannan ma ba ma daɗin ta nake ji kawai bari in je in nemo mana ka san dole kan sai a tsara da yau da wanda ba ka ce bari in je in nemo ka ai mai samu KO ko ya kake gani kai ba yaron nan bane ba kake magana wallahi su ne to su ne yanzu me zaka wallahi sai na je ne mashi kashe kai ya sa ai ka bari in mashi wonin ka dakata ka ji kada ka je yanzu kuma suna cikin sararin samaniya ina ne sararin samaniya sun riga sun dau caji sabis kenan to abin da nake so kawai ka sha kallo in sha kallo idan ya mun rainin wayo sai na mare shi ya so ma ina guje ma zo mu je ba ruwa na ni iyaka ta kallo ya ga shi ne zo wajen ka ba su da wani aiki sai bushe-bushe da zuke-zuke kaga ba jangul ba ko wasu ne sai na shigo yau ba wani shi ne nake baka labari a kawai iskancin banza iskancin wafi ka zo da bushe-bushe kai ga yanar gajin gada ka samu abubuwa sai wani ba kake kai ba ma sanar mashin ba kai ba abin da muka yi da haiki ta baki wallahi inda sake ganin ka sai na maka mari sama da 30 ka je ka tambaya a cikin angonmu ni kai na mari doki ya mutu baba KO cinin na kai yayi yawa banda kai ne da na zagi gutsun uwarka